Allah ne iya komai zai mana masu gidan sai da mun fada kasa sai Allah ne ya iya komai zai mana masu bidan sai da mun fada kasa sai Allah ya yi mana rayuwa kirjin mu ya sa mana zuciya ya bambanta mana kaddara kowa da irin tashi duniya amma wani ba shi da damuwa wanda ya gan mu cikin wuya to ku faɗa mu shi yayi sararo Allah ke mana ba wani ba shi ya sakar mana dararo baiwa akan mu take ta zuba masu nufin shari kuma garo mu addu'a muka sa gaba rabin su mu nemi rabon mu idan aka ba mu ja shi gaban mu mura abun mu ayyafi wani ba shi da tasirin da za ya kashe mini zuciya ni da gumi na nake nema ba mai ruda ne da dukiya abinda na samu na gode ko haka ba ni cikin siya ko yanzu na san na fi wani kar ayi jayayya da ni hakan baya sa daga kai na sama in ce bayani watan wata rana za na gaci za a yi sabi da ni faɗin mu tashi gaban mu rabu za mu tarar yaɗin mage idan aka ce shi ƙarshe za a harar idan wani ya jefe mu da sharri da kai za mu mayar wanda mu na bai da kowa ba akan wani ba ni rabar jiki